Wani yaron nan Ladi ba ta da aiki sai dai ta ringa ɓata min rai. Kullum na yau ya fi na gobe. Sai na dama angon kibe. Baba, Ya wani? lafiya kalau. Ya wani ko yana ciki? Menene? Allah anguwa zai dan raka ne ka san yau akwai ƴan wancan yau akwai gari a sabon gari. Me yasa kake unguwar me zai raka ka? Sabon gari ma. To ba da ɗana ba. In kuma rashin kunyar da ka saba mun kullum yau ma ita ka zo yi. Na wani baba. Ban wuni ba. Ya wani? Wai da kana nan ma tsoron ka kake to kake fitowa? Ai baban ne wani iri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba to mun bala mu tafi. Da ni kake wannan abun? Baba to ai awaci ne. Yawon da kake da shi har ya mai da kai haka? Ban hana ka yawo da wannan ɗan iskan ba. Baba za a siyo wa kai ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baban na kullum ba sai aiki zai dinga kushe ni. Ya rabu da dan kai wallahi da ma ka ji ba ma baban mu ko kare na baje. Menene? Allah baje shi zan ka cikin kana ma zan baje. Manna to kafin Manna in na biye ma mun to. Ga shi wannan